yar uwa bari ga miki wani sirri daga cikin sirrin maza. Wannan kyauta na baki. Ina ƴan mata wanda samarin ku suke muku fada, suke yawan takura muku, suke cewa da wa kike tare, su wane ne waɗancan, sannan kuma su wane ne ƙawayenki, ina za ki je, ke da wa za ku tafi, sannan yaushe za ku dawo. To yar uwa, dukkan namijin fa da yake miki irin wannan ki tabbata cewa masoyinki ne wannan na gaske, kuma son ki yake da zumman zai aure ki. Amma da zarar lokacin da kika ji cewa wannan saurayin naki ya daina miki irin wannan fada, a sauya ki a matsayin wacce yake ganin cewa zaki daidai da wacce za ku gudanar da rayuwa tare. Shi namiji yana buƙatar girmamawa ne, to dukkan macen da ba za ta girmama ka ba za ta ji magana ka ba, ina mai tabbatar miki cewa wannan macen fa in dai har ya gane ya fuskanci haka cewa ɗabi'an ki take, baki karɓar shawara, baki canzawa, baki jin maganarsa, baki respecting ɗinsa, to baki da wani balu a wajensa. Ko da a ce kin fi kowa kyawu a garin ku, kai ko da ke ce zillaziya yar gidan sarkin kyawawa ta wannan lokaci, to ina mai tabbatar miki cewa kin yi losing wannan saurayi naki, ko da ke ma kina san shi.